Baby na, daren jiya kai min kyaututtuka masu yawa. Suna ina. Kai Nafisa, ni fa gaba ɗaya jiya bana cikin hayyaci na. Wace irin kyauta na yi miki kuma? Haba baby Tigo, da confidence ɗinka fa kake cewa ka ban kyautan Najeriya. Kan bala'i, wallahi ma'aurata suna ganin takwakiya. Idan na baki Najeriya a gidan uwarwa mu za mu zauna. Ni dai. To ai bayan wannan kace zaka kai ni Saudiya a kafadar ka. Na faɗa haka ne dan na gwada hankalinki. Yanzu kuma na tabbatar da ke kasar gumar mahaukaciya ce.